Idan ana dara fidda uwa ake, ina mata da matasa al'ummar ƙaramar hukumar Fagge, ku fito ga jarumi abokin tafiya, ɗan takara mai quality, wanda yake da capacity, gogaggen lauya, masanin doka, wanda ya san zubi da tsari na kundin mulkin ƙasar nan. Barrister Muhammadu Bello ya yi tanadi na musamman domin baiwa mata jari, koya musu sana'o'i domin su dogara da kansu. Tabbata kin yi rajistar zaɓe domin tabbatar da Honorable MB Shehu a matsayin ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Fagge a tutar jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. Wannan saƙo ne daga Hajiya Baraka 'yan mata Gabas.